الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد ينوى مسلمي ما سؤال بركة حدوى سل الجمعي مؤتمر نيدك سكين مؤتمرات واند مسلمشي يتعالى واند كيدا منفى ما سجرمه مسلمشي يتعالى مع الأمة حدوى kamar haduwa biyar da ake yi na sallar jam'i bayan shi a haɗu juma'a bayan shi a haɗu idi ko kuma a haɗu aikin haji to ita wannan haduwa ta sallar jam'i wallahi tana da manufa mai girma wada shari'ar musulunci ta nuna mana a Qur'ani haka ma a sunnar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama kana iya in kayo wasu daga cikin manufofin haduwa sallar jam'i shine koyar da jahili wanda bai da sani haduwar da ake sai ya sa ya samu sani bai iya ruku'i ba sai ya koya bai iya sujuda ba sai ya koya bai iya mu'amala ba sai ya koya bai san gaida babba ba sai ya koya bai san tausaya ma karami ba sai ya koyi abubuwa da yawa wajen zamantakewa da haduwar da ake a masallaci na biyu daga cikin su ana taimakon gajiyayye kamar daga cikin manufar zuwa sallar jam'i shine ana gane cewa wani na cikin matsala tana yiwa masallaci ya yanke shawara a ce to a taimake shi tana yiwa ba masallaci yanke shawara ba wani ne ya kalla ya gane sai ya bi shi baya je ya taimake shi to yana cikin manufar sallar jam'i shine warware matsalar jama'a da kuma taimaka ma wanda yake gajiyayye daga cikin manufar sallar jam'i ko hikima shine tausasa zukata tana sa ma zukatan al'umma laushi da ganin duk guda miki da jin baka jin kyashi da jin haushin wani ko hada kafa kai da shi ya turo kafa kai ma ka turo kafa ko hada digadigai ko hada kafadu kai tasbihi ya tasbihi ku kare ka juyo kai sallama wajen shi ya juya shi ma haka ya sallama wajenka to yana cikin manufa wannan yana kawo laushin zukata da kuma san al'umma abu na hudu yan uwa sallar jam'i daga cikin hikimarta tana nuna izza da matsayin addinin musulunci tana nuna girman musulunci a ce gaskiyan sun taru a masallaci suna sallah wanda in an ce za a yi wani abu a zabura daga nan aje a yi wannan abin kamar aikin gayya ne kamar kyautawar ido sai ga an yi abu mai amfani ko kuma mai yawa wanda zai amfana da al'umma sosai abu na gaba yan uwa masu albarka tsayar da alama ce daga cikin alamun musulunci shine ita sallar jam'i yan uwa masu girma ko shakka babu sallar jam'i kamar da muka ambata tana da falala tana da matsayi ga kuma hikimomin da muka ji daga cikin su akwai ma wasu hikimomin bamu ambata su ba abinda ake fifitawa tsakanin wanda ya sallar jam'i da wanda ya shi kadai hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama manzon Allah ke cewa bambancin tsakanin sallar jam'i da sallar mutum guda daya shine ana ninkawa su 27 inda a ce za ka yi sallah kai kaɗai a gidanka sai a baka lada 1000 to wanda ya yi sallah a masallaci jam'i shi za a ba shi 27,000 in za a baka lada ɗaya za a ba shi lada 27 ninkawa ake kuma a ƙara ninkawa gwargwadon imanin mutum da kuma ƙarfin halin shi malamai suka ce ita wa sallar jam'i da ka gani yana cikin bala'in rishin kula da ita da rishin yinta shine gobe kiyama gaban Allah Allah zai kira masu sallah su ma Allah sujada wanda bai zuwa sallar jam'i zai kasa yin wannan Allah ke cewa yau mai yukshafu an saqi randa Allah zai bude kwabrin shi wa yud'auna ila sujud sai Allah ya kirayi mutane ce duk ai sujada Allah ya ce fala yastati'una amma wanda ba su zuwa ko munafikai ba su iya yin wannan sallah haka ma daga cikin matsalar rishin sallar jam'i shine alamar munafurci ce kaga mutum bai zuwa masallaci jam'i yana yi bakin gidan shi ko bakin shagon shi ko a cikin ɗakin shi ko ma ina ne ba dai cikin al'ummar musulmi ba da ake haduwa masallaci ayi jam'i yana cikin alama ta munafurci shi ma hadisi ne na manzon Allah da kanshi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama manzon Allah ke cewa musamman game da sallar isha'i da sallar asuba manzon Allah ce sallah mafi wahala ga munafiki sallar isha da sallar asuba annabi ya ce wallahi kuma inda a ce sun san abin da Allah ke bayarwa na sakamako idan sun yi sallar isha da asuba a masallacin jam'i
a masallaci cikin jam'i manzo Allah ce wallahi da sun zo masallar nan koda kau da jan gindi ne koda da rarrahe ne ba su iya takawa da kahuwan su annabi shi da sai sun yi rarrahe sun zo inda sun san abinda Allah yake bayarwa ga mutumin da ya zo sallar jam'i yan uwa masu girma ana wasa da sallar jam'i a yanzu kwarai ya kamata a dora tuna irin wa'annan hadisan ya kamata mu dora tuna cewa wanda daga cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam makahu ya zo ce ma manzon Allah kai mini rangwami ni makahu ne da mala ta sauka hanyar zuwa masallaci akwai cabo da laka da ramu ma saman hanya manzon Allah ya ce a wuce babu laifi har ya tafi manzon Allah ya ce a kira mai shi da ya dawo yace in an kira sallah kana ji yace ina ji ya rasulullah yace to dole ka amsa kira bai mishi rangwami ba sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam wannan yana gwada maka cewa in wanda ke da uzuri irin na makanta an ce dole ya zo to ina gare ka kai da ke da lafiyar ka garas idan kana gani kuma kai kwancin ka sallar asuba kai kwancin ka sallar isha kana ka taho da garan marshe kana kallon masallaci ala sallar magriba ko isha'i ba ka yin ta ko ina sai ka zo anguwa ka isko an kare sannan ka yi ta gidanka kuma ka yi ta ko ka zo ka yi ta a masallaci kai kadai wannan kuskure ne mai girma ya kamata mu kiyaye ko mu gyara shi Allah ubangiji ya gyara mana wata rana manzon Allah ya ce masahabbai saura kiris in bayar da umarnin tayar da sallah sai a tada idan aka tada sallar sai in ba da umarnin wasu su yi sallah a masallaci in ɗebi rabin al'umma mu ɗauki bakunan wuta mu ƙona gidan wanda ba su zuwa masallaci wata ruwaya ce in ba dan mata da yara ba tunda su bai zama wajibi gare su ba dan haka jama'a masu albarka sallar jam'i tana da girma tana da matsayi kai karawa da karauma ji abinda Allah yake cewa inna ma ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa lam yakhsha illa Allah Allah ce kadai wanda suke raya masallaci sune wanda suka yi imani da Allah ashe munafikai ba su raya shi kuma raya masallaci aiki na farko shine sallar jam'i shine raya masallaci dan haka masu imani inji Allah ce su kadai ne suke raya masallaci rayawa ta hakika da an kira sallah da sun zo masallaci sun jira liman ya zo an yi sallah sun yi azkaru tashi tai kuma an jima su dawo sallah ta gaba haka suke rayuwar su Allah shi to wa'annan su ne ake cima masu imani na hakika yan uwa masu albarka idan mutum ya zo masallaci ko shakka babu jiran liman akwai falala da haka mu saka cewa a ranmu zaman da muke na jiran liman lalaci hadisi ne na annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ɗayanku idan yayi arwalla ko ɗayanku ba zai yi arwalla ba ya kyautata arwallar shi sannan sai ya hita ya tai masallaci ba abin da ya fitar da shi sai sallar kawai idan yazo sai ya nafila raka'a biyu sai ya zauna yana jiran liman manzon Allah yace ba zai gushe a cikin sallah ba man tazara salata in dai sallar yake jira kuma sai annabi yace tahiyar da yayi zuwa masallaci din ya daga kafa ya taka ana rubuta mashi lada ne in ya daga kafar guda ana rubuta ana karkare mai zunubi ne har ya je masallaci kuma in ya zauna yana jira liman bayan nafila raka'a biyu za a yi rubuta mashi yana sallah bai yanke ba mala'iku na yi mishi addu'a cewa wani sallah yake yi har lokacin da liman ya zo inda sallah yake jira manzo Allah ya ce ba abin da zai hana bashi wannan ladan inda yana jiran sallah ne to wannan hadisi abin da ke gwada mana shine falalar jiran liman da kuma sanin cewa idan mun zauna masallaci muna jiran liman ba banna muke ba bata lokacin mu muke ba hasarar banza muke ba muna da lada mai girma malamai suka ce gajiran liman a masallaci akwai wasu ladubban da ya kamata a ce mun kula da su ladabi na farko shine da mutum ya shigo masallaci yayin nafila raka'a biyu sannan sai zaman shi ta jiran liman yana cikin kuskuren da mutane suke aikatawa shine sai kaga mutum ya shigo masallaci ya duba kila mantur ya ga saura minti daya ko minti biyu a tare sallah sai ya haka yana jiran liman ya zo a tare sallah wallahi malamai suka ce wannan ganganci ne yake ma kanshi asara ce kuskure ne mai girma abin da ya kamata kana shigowa aiki na farko in dai ba har liman ya shiga za a tare sallah ba aiki na farko shine Allahu akbar sallah zakai in kana kabbara harama liman yace a tare sallah wannan kabbara harama ta baka ladan nafila raka'a biyu dan me zaka yi tsayi yawa mutane suna aikata wannan sai ka baka isko sahu daya sahu biyu an yi shuru ana jira aika lokaci yayi kowa jira yake a zo ku bar wannan aiki idan mutum ya shigo kawai kai tsaye je zuwa ga nafila wannan nafilar kwaikwayon annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallama biya umarnin shi sannan kuma tarin lada manzon Allah yace idan ɗayan ku ya shigo masallaci kare kuskure zauna sai ya nafila raka'a biyu
da ka shigo kawai kai wannan nafilar raka'a biyu da haka ba daidai bane ba jiran liman a tsaye malamai sun tattauna wannan matsalar sosan gaske cewa ba a jiran liman tsaye masallaci ana jiran liman ne bayan an yi nafila a zauna a wurin nan inda kake zaunan nan kana cikin ladar sallah kana cikin addu'ar mala'iku to dan haka mu kiyaye wannan abu na biyan wa masu albarka shine natsuwa da kuma kwantar da hankali da rishin garaje da tsarguwa a tare sallah wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sallar isha'i ana jiran annabi zuwa yi sallah ya kihtawa masallaci ya ƙara saman lokaci fiye da awa da rabi ana jiran manzon Allah awa ɗaya da rabi bai hito ba har sai da Umar ya tashi ya je sallama ya ce assalamu alaikum manzon Allah ya hito ce ya rasulullah mata da yaran sun yi kwana ana jiran sallah masallaci wani sahabi ya ce hakkanun mu suna bugun juna ba wanda ya tsargu ya kama kiran ya har yanzu ba a hito ba ya kamata ba wanda ya haka Umar ne ya ga ya kamata ya ce bari ya sallama manzon Allah ko wani uzuri ne ya hana sannan manzon Allah ya hito ya musu sallah da ya kare sallah sai ya ce in ba dan kar in tsananta muku a musulunci ba to kun ga lokacin sallar isha kenan wannan abin da yake gwadi shine ashe ana jiran liman ne masallaci cikin natsuwa kuma zaune abu na uku yan uwa masu albarka shine a lokacin jiran liman ana so a shagaltu da ambatan Allah ko addu'a amma kar ayi hamhama a dinga daga murya ana tuta mana kusa da kai shi na kusa da kai so yake istighfari astaghfirullah kai kuma so yake kai ila abin nan roƙon Allah kake so kai Allahumma inni as'aluka kaza to kowa kai da shi din kowa ya sassauta murya kar a cutar da shi ka shagaltar da shi game da abin da yake nema ko shi shagaltar game da abin da kake nema da haka kowa sai ya sassauta murya ina jiran liman ila tayu ka liman yazo kai istighfari 100 ila 200 astaghfirullah wa atubu ilayhi astaghfirullah wa atubu ilayhi astaghfirullah wa atubu ilayhi shi zaka yi tai har lokacin da limami yazo da gaske malamin sa ce ana karanta alqur'ani mai girma shi ma dai karatun asirce ba karatun bayyana ba dan ka cuta ma in kawai ya zanto masallaci ne mai girma kana iya koma can kai ta jiran liman da su kana karatu alqur'ani wannan babu laifi amma cikin jama'a kar a daga murya sai a sassauta murya ta yadda bai cutu wanda ke kusa da kai daga cikin abin da ake sunan ladabin jiran liman shine kar a yi hira mu zauna ni da wani kawai mu ta hira wani ya ni aka yi a kaza ne ai wani ne wannan hira ta cuta ma abokan zama shi ma ba so ai wannan ba abu na gaba ƴan uwa masu albarka shine kar mutum ya kuskura yayi ganganci ko gabatar liman shine akramaka Allah lokaci yayi malam sai yanzu aka hito kar ai haka bai cikin ladabi na musulunci bai kuma cikin aikin da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ya karantar abu na ƙarshe shine natsuwa a lokacin jiran haka ma natsuwa a cikin sallah wannan sune a takeice abin da ya shahi sallar jami'i yan uwa masu albarka wajibi ce farilla ce ga namiji dole ya halarce ta in ba uzurin rashin lahiya ba ko wani uzurin daban sannan idan aka zo masallaci akwai ladubban da ya kamata a tsare su ladabi na farko shi nafila raka'a 2 sannan a zauna a jira liman inda ake kar a tsargu kar a damu dan lokaci ya wuce ko lokaci ya tafi ta ku damu da wannan yana cikin kuskuren garin nan ko kuskuren da muke aikatawa yanzu sosai duk masallacin da ka zo ka isko zaka isko wannan abin akwai shi sai ka isko liman ya hito an tada sallah ya kai aka tada sallah yayi retar minti guda yayi retar minti 2 an tada sallah kawai wannan ba daidai bane ba kuskure ne mai girma in za a tada sallah wace tada sallah shine in a ce misali akwai dattawan masallaci ko ladan ko kwamitin masallaci ko na'ibi to wannan shike matsayin liman sai ko a tashi tada sallah amma dan mun zo masallaci mun zo biki mun shigo masallaci kawai sai haka riba ta ba lokaci yayi fa kaza kawai sai ayi ikama wannan ba daidai bane ba yana cikin tsarin da ba mai kyawu ba kuma yana cikin abinda banda ma ka ce a tsabar karatu mutane ba su gaje shi a wajen malamai ba gani da ido ba haka a gani ba Allah ya tausaya mana Allah ya samu bi sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama sau da kafa ya sa mu kauce mu sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama Allah ya karba ayyukan mu na alkhairi ya kuma gafarta mana zunuban mu wannan damana da ta fara zuwa Allah ya sa mata albarka Allah ya ba kasar mu damana mai albarka Allah ya ba mu abinci da wadatar abinci a ko ina Allah ubangiji ya sa kar ta yanke har karshen damana mu samu damana mai albarka Allah ya ba mu abinci Allah ya ba mu abinci Allah ya wadatar da mu da abinci mai albarka Allah ya sa albarka a cikin rayuwar mu Allah ya sa albarka a cikin kasar mu Allah ya sa albarka a cikin noman mu Allah ya sa albarka a cikin kasuwancin mu da kuma ayyukan mu Allah ya taimake mu ya rufa asirin mu ibadallah inna Allah ya'murukum bis salati ala an-nabi Muhammad faqala 'azza min qa'ilin subhana
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.